Bismillahirrahmanirrahim. Mijin rigimammiya. Babi na 9. Kar ku manta da like, comments and gode. Yanayin yadda mutane suka ga Abba ya shiga gidan ne, ya daga hankalin kowa. Umma tana bakin gado a zaune, Abba ya aika kiranta. Da sallama ta shiga ɗakin cikin abin da bai shiga minti guda ba, ta gano damuwar da ke kan fuskar mijin nata. Tambayar shi take cikin taushin murya. Abban Zara, lafiya kuwa? Me yake damunka? Ba ni ruwa tukun. Cewar Abba wanda yake ƙoƙarin tube malin-malin ɗin da ke jikin shi. Ruwan randar Abban Umma ta miƙa mishi. Ya kafa kai sosai ya sha ruwan. Sai da ya fara karanta ma Umma yadda duk wata ƙaddara ta alkhairi ko ta sharri. Yadda da duk wata ƙaddara ta alkhairi ko ta sharri. Kafin sanar da ita abin da ya faru da Zara. Tambayar shi take cikin taushin murya. Abban Zara, lafiya kuwa? Me yake damunka? Ba ni ruwa tukun. Umma kam zufa ce ta gama rufe ta. Ta miƙe da sauri tana kai kawo a tsakiyar ɗakin. Sai a lokacin ta iya watsa ma Abba tambayar. Yanzu Darin tana ina? Shi ma miƙewa yana tafiya yana amsa mata. Takamaimai bana ce ga inda take ba. Amma za mu bincika asibitoci mu ga halin da take ciki. Umma da ilahirin jikinta ya gama yin sanyi. Ta amsa da Allah dai ya sa abin ya zo da sauƙi. Amin. Abba ya ce ya sa kai ya fice hankali ya tashi. Tuni mutane suke tambayar Umma ba'asin da ke faruwa. Kowa ya ji halin da ake ciki sai ya ga jikinsa ya yi sanyi. Kai tsaye Abba ya fito waje ya sami keɓewa da Alhaji Saifullahi. Yana sanar da shi abin da ke faruwa da Zara. Abba ya ci gaba da faɗin. A nawa ganin kawai a dakata da ɗaura auren nan. Yanzu. Har zuwa yanda hali ya yi Allah ya ga zuciyata. Bai yi niyyar hana Ishak auren Zara ba. Amma babu yanda na iya da ƙaddara. Haka Allah ya nufa. Dole ce za ta saka in hana Ishak auren Zara. Dan ba zan kai mishi wahala ba. Ya zagaita idanuwansa jaja. Alhaji Saifullahi kallon Abba yake da matuƙar mamaki. Akan fuskar shi ya ce da Abba. Amma amanan Adamu ka bani mamaki ƙwarai da gaske. Yanzu dan wata jarabta ta samu Zara. Sai kake tunanin zan iya hana Ishak zama da ita? To ka sani, ko da mun goyi da bayan hana Ishak auren Zara, Ishak ba zai lamunta ba. Shi ne ya ga Zara, ya ga ta mishi a hakanta, yake santa. Na tabbata Ishak yana ma Zara soyayya ta gaskiya. Yana ma Zara so ɗaya. Tak san da babu ƙiyayya ko da yaya Zara ta koma. Zara ta Ishak ce, abadan da'ima. Da haka matuƙar dai babu wani dalili personal a cikin ranka. To kawai a ɗaura auren nan. In ya so Zara ta ci gaba da samun kulawa daga mamanta, wato Dr. Rukayya. Abba ya gyaɗa kai cike da gamsuwa yana sake godiya ga Allah da ya haɗa Zara da surukai na gari. Yana kuma fatan Allah ya tashi kafaɗan Zara. Ya ba ta ikon yi ma iyayen mijinta da ma mijin shi kan shi biyayya. Haka kuwa aka yi, take aka sanar ma Liman. Ya kuwa dage ya tamke igiya uku ras tsakanin Zara da Ishak. Aure kam ya ɗauro bisa sadaki mafi ƙaranci. Dan aure ya fi albarka da ƙarancin sadaki. Umma tana cikin gida ta ji ana shafa Fatiha. Sai lokacin wasu zafafan hawaye suka sauka a kan kumatunta. Wato dai shi tsautsayi baya wuce ranar shi. Yanda Ishak ya kiɗime. Ya saka Sadiq bin shi da mota. Ya ƙara mishi motar ya sha gaban Ishak. Duk suka fito daga cikin motar. Suna roƙon Ishak ya yi haƙuri ya bi komai a sannu. Kasa motsawa ya kamar wanda ya daskare. Haka yake jin jikin shi. In dai baya da rabon aure a duniya ba. Me zai sa ya rasa Zara a karon farko? Ya ɗauki dangana. A wannan karon ya kuma sake rasa Zara. Anya wannan ƙaddarar da ke watan galiliya da rayuwar shi kuwa. Haka kawai ya sake jin soyayyar Zara kamar ana ninka mishi ita. Tabbas soyayya ba ƙarya ba ce. Kuma amana ba wasa ba ce. Abokan shi wajen 5 suka nufar mishi da roƙon buɗe motar. Hakan ya saka shi buɗewar kuwa. Yanda ya fito, sai karensa ya sha giya ne. Saboda yanda jiri yake kwasar shi. Da ƙyar ya iya furta Sadiq. Zara ta zama tawa. Ko kuma a yau ma na sake rasa Zara. Wani irin tausayin Ishak ya tsirga dukkan abokan nashi. Dafa kafaɗar shi Sadiq yayi. Har yanzu Zara Adam ta Ishak ce. Ban ga dalilin da zai sa a fasa ƙulla auren da Allah ya nufa sai ya wanzu ba. Ishak, bana tunanin a kaf duniya akwai wanda ya fi dacewa da Zara kamar ka. Already Zara tana ƙarƙashin kulawar ka Ishak. Wata ajiyar zuciya Ishak ya saki. Sai lokacin ya samu ƙwarin gwiwar shiga motar da su Sadiq suke. Sauran abokan suka shiga motar Ishak suka yi gaba. Suna sake kwantar da hankalin Ishak. Duk tarin yawan mutanen gidan
bai hana Dr. Rukayya ficewa daga gidan ba. Sakamakon kiran gaggawa da ta samu daga Dr. Haisam akan wata yarinya da wani ya kaɗe wadda take buƙatar agajin gaggawa, in ma da hali suna son saka hannun Dr. Rukayya wajen fitar da yarinyar zuwa ƙasar Cairo. Jin yanayin matsalar ya saka Dr. Rukayya zura fara ƙaltar rigarta game da saka hijabi ta fice da sauri tana bamma Dr. Aisha sallaman ci gaba da kula da bikin kafin ta iso. Tafiya mintuna 20 ta tsara ta da babbar asibitin. Da kanta take driving, abin da har ta mance rabon da ta yi kenan. Fakin ta inda aka tanada domin hakan. Ta fito da sauri daidai lokacin da AA yake miƙa ma Dr. Haisam hannu don tafiya wajen kiciniyar biza. Dakatar da shi Dr. Rukayya ta tana tambayar ko shi ne ya kaɗe yarinya. Dr. Haisam ya amsa shi ne Hajiya. Ta yi ɗakin da aka kwantar da Zara. Tura ɗakin ta ya cike da ƙwarewa ta kutsa kai ɗakin. Idanunta suka sauka akan Zara, wadda take kwance ba tare da ta san waye a kanta ba. Da sauri Dr. Rukayya ta ƙarasa tana dudduba fuskar Zara. Lokaci guda ta ce da atamfar jikin Zara, wadda ita ce da kanta ta bada ɗinki iri ɗaya ne da na hannu. Sai kuma 'yar siririyar sarƙar gold mai kwaɗon da aka ma design da harafin Z, wato farkon sunan Zara. Tabbas Zara ce. To me ya samu Zara? Garin yaya hakan ta kasance? Bata tsaya ɓata lokaci ba ta fito a hanzarce tana shaida ma Dr. Hisham. Yarinyar ta ce ma ashe. Ya sha mamakin jin magana don a yaranta babu wanda bai sani ba. Sai dai ba su da lokacin neman ƙarin bayani a yanzu da suke cikin hali na tunanin hanyar kuɓutar da rayuwar Zara daga halaka. Kusan manyan likitoci 4 suka nufi ɗakin Zara da kayan gwaje-gwaje. Don Dr. Rukayya ta ce su fara jarrabta ta sa'ar kafin a yi tunanin fitar da Zara ƙasar waje. Cikin abin da bai shige mintuna 10 ba, Dr. Rukayya ta gama haɗa kayan aikinta tare da ƙwararrun likitoci. Sun duƙufa a kan Zara don gano ko ta samu matsala ne a brain ɗinta. Abin da suka binciko shi ne ya ɗan so ɗaga hankalin Dr. Rukayya. Ba wai matsalar da za ta shafi lafiyar Zara dindindin ba ne, sai dai hakan zai iya haifar da barazana ga lafiyar ƙwaƙwalwarta. Amma kuma muddin tana samun kulawa, akwai tendencies na za ta iya warkewa cikin ƙanƙanin lokaci. Dukkan wannan abu da ya kamata likitoci su yi ma Zara sun gama cikin ikon Allah. Kan nata ne kawai ya samu matsala. A yanayin nasu binciken za ta iya farkawa a kowane lokaci. So abu ɗaya dai da suke ganin mafita gare ta shi ne idan ta farka ta fara kallon abu mafi soyuwa a gare ta, wanda kowane lokaci take son kallo. Sai kuma abu na ƙarshe wanda ta kalla, ba wai kallo na ranar zanarwa ba. Wataƙila ta hakan ne zai sa ta iya tunano abin da ya faru a baya, kenan ba za ta samu matsalar tunani ba. Wannan kenan. Hisham kam dukkan bincikensu bai kai su ga gano ainihin ina ne Zara ta kurɗa ba. Hakan ya saka shi kifa kanshi a jikin kujera. Zuciyar shi kamar za ta tsage ƙirjin shi ta fito don tashin hankali da damuwa. So yake yi hawaye su fito daga idanun shi. Wataƙila zai samu sassaucin tashin hankalin da yake ciki. Abin da ya fi ɗaga hankalin shi bai shige yanda zai sake rasa Zara a karo na biyu a rayuwar shi ba. Ya kira wayar Momi ya fi a ƙirga. Tana ringin sai dai babu amsa. Sosai suka shigar da report wa police don binciko Zara. A can gidan su Zaran ma hankalin duka a tashe yake. Kusan kowa za ka ga babu nutsuwa a tattare da shi. Duk shirman Zara a irin wannan halin da take ciki. Ya kamata kowane mai imani da hankali ya tausaya mata. Abba kan da aminin shi ba su samu zama ba. Ba zama suke yi neman amarya Zara da fatan komai zai zo musu cikin sauƙi da salama. Sai wajen 3 na yammaci motar Dr. Rukayya ta yi farin cikin. Ta yi fakin cikin harabar ƙaton gidan nasu mai cike da jama'a 'yan biki. Da yawa suna mata sannu da zuwa da kuma tambayar mai jiki. Takan amsawa kawai sai dai babu nutsuwa ko ɗigo a tattare da ita. Ɗakin Dadi ta nufa da telefon ɗin da ke kan teburin tsakiyar ɗakin. Ta samu damar lalubo lambar Dadi, wanda har zuwa lokacin yana fama da baƙi. Ganin kiran matar shi ya saka shi keɓewa gefe guda. Yana amsa sallamar da take yi. Cikin damuwa Dr. Rukayya take cewa da shi, Abban Hanan kana ina ne? Ya ba ta amsa, ina tare da baƙi, in ce dai lafiya. Ta ɗan yi ƙoƙarin kawar da damuwar da ke tattare da ita. Ta ce, ka lalubo min lambar Ishak yanzu ina son magana da shi. Dadi ya ɗan yi jim sai kuma ya ce akwai matsala ne Momin Hanan? Ki dai bari in ƙaraso gidan don auren ma da har mahaifin yarinyar ya ce a fasa kawai. Ita ma abin da take son sanar da su ɗin kenan.
ta watso mishi tambayar an fasa ko koya ake ciki. An ɗaura mana, me zai sa a fasa? Cikin raunananniyar murya ta ce abban Hana. Matsala babba na hango wa Isha. Yanzu haka amaryar tana asibiti a kwance. Ta samu accident. Yiwuwar samun lafiyar ƙwaƙwalwarta shine abu mafi wahala. Bana zato ko tsammanin cikin ƙanƙanin lokaci za ta zama normal. Ko da miliyan nawa aka ɓatar don lafiyarta. Shikenan za mu zuba wa Ishak idanu ya zama sakare akan mace ne? Ina da tabbacin akwai Zara. Ko babu Zara, Ishak dole zai iya rayuwa. Ta ɗan yi jim tana son jin abin da mai gidan nata zai ce. Jin bai tanka ba ya bata damar ci gaba da maganarta. Ni kawai a tawa shawarar a dage bikin nan har zuwa lokacin da Zara za ta samu lafiya. In ya so sai a auren. Shi kuma Ishak ya saka ma zuciyar shi dangana. Tunda dama aure ne kawai na je ka na yi ka. Ba wani abu zai tsinta jikin yarinyar ba. Dadi ya katse ta da cewa to na ji naki batun. Idan shawara ce ko umarni duka ina taya ki jimamin rashin samun karɓuwarsu. Dan yanzu haka an riga da an ɗaura aure tsakanin Zara da Ishak. Sannan ko da cikin mafarki ba zan ji bakin ki zai iya furta wannan maganar ba. Mutanen da suka yi miki halacci saboda bata tashi suka aurar da yarinyar saboda basu tashi aurar da yarinyarsu ba. Ganin kima da mutunci da kuma halin Ishak ka iya faɗawa ya saka suka aminta da auren mana da ita. Amma ki sani idan za a kai Zara turu ƙarewar hauka to fa ba za mu ɗage daidai da sakon ɗaya na biki ba. Tunda har da lafiyar ta iyayenta suka bashi ita ya kuma ce ya ji ya gani to lallai madamar da warware za ta tare ɗakinta in ya so ya yi jinyarta. Sannan ba na son na kuma jin bakinki akan maganar matsalar da Ishak zai shiga. Idan yaro ya ɗauki gatari riƙe mishi ƙota ake yi. Bai saurari mai za ta ce ba ya datse wayar. Ta fi minti 3 tana kallon kan telefon ɗin da ke hannunta kamar shi ne yake mata magana. Ta gyaɗa kai ita sam dadi bai fahimci manufarta ba. Idan soyayya ce ba zai nuna mata ƙaunar Zara ba. Amma abu ɗaya da ba za ta ɗauka ba shine faɗawar ɗanta cikin wahala haka. Tana niyyar fitowa daga ɗakin Dr. Aisha tana kutso kai. A tare suka kalli juna. Aisha ta fara magana. Na daɗe ina sauraron shigowarki. Ga baƙi suna ta zuwa. Sai aka ce kina ɗakin dadi. Bayan na ga fitar shi tun tsazu. Kun ce dai lafiya. Ta yi tambayar idanunta suna kan Dr. Rukayya. Sauke ajiyar zuciya Rukayya ta yi da cewa matsalar Ishak ban san har tsawon lokacin da za ta ɗauka kafin ta warware ta ba. Aisha ta ce sanar da ni komai ƙawata. Abokin kuka shi ba a ɓoye mishi mutuwa. Haka ne. Dr. Rukayya ta faɗa lokaci guda tana warwarewa aminiyarta ta zare da abawa. Wani mugun farin ciki ne ya ziyarci zuciyar Aisha. Sai ta sake ganin lokaci yayi da za ta cilla kibiyarta wajen farauto ma tilan ɗarta Anisa. Zuciyar Ishak wanda Anisan ta yi matuƙar macewa akan ƙaunar shi. Cikin ƙwarewa da hila Dr. Aisha ta langwaɓe kai da cewa ayya gaskiya na tausaya ma Zara. Sai dai ko kusa Ishak ya fi tsaya min a rai. Yanda baligin mutum kamar Ishak zai tsaya a rayuwa ƙila waƙala. Dan na tabbatar matsalar Zara matsala ce da take ɗaukar lokaci kafin warakarta. Ko baya ga haka abin da zai fi tayar da hankalina. Yanda kamilin mutum kamar Ishak wannan matsalar ka iya kai shi ga aikata saɓo na zina. Dan shi ma lafiyayye ne kamar kowa. Yana da feelings akan mace. Sai dai na tabbatar matsalar Zara ba za ta ruguje ba. Ba za ta ruguje komai ba. Allah ya ba ta lafiya. Shiru Dr. Rukayya ta yi. Tana juya magana aminiyar tata cikin kwanyarta. For how Ishak zai tsaya zaman jiran lafiyar Zara bayan jiran girmanta. Anya ta yi nazari wajen amincewa da Zara yarinyar da ƙwaƙƙwaran wayo bai gama zama a jikinta ba. Mafita ɗaya da za ta nema Ishak take tunani. Amma wacce ce mafita? Ta dai san ko hautuka take ba za ta taɓa iya tunkarar iyayen Zara da maganar su riƙe Zara har sai ta samu lafiya ba. Kuma shi kanshi Ishak ɗin ba zai lamunci rayuwa babu Zara ba. Kenan menene mafita? Mafita abin da take nanatawa kenan. Tana ƙirga tsawon shekarun da kamilin yaro irin Ishak zai ɗauka na jiran gaibu. Dan Zara gaibu ce a yanzu. A dai wannan halin da take ciki. Ta fara matsar yatsun hannunta tana jeranta awanni zuwa sakanni. Kwana zuwa sati. Kai matsalar Ishak abin iyaye su yi nazari ce gaskiya. Jin an dafa ta yasa ta tunawa da cewa akwai ƙawarta Dr. Aisha tana kallonta. Suka sakar ma juna murmushi. Lokacin da Dr. Aisha take cewa mafita akwai mafita. Mafitar ɗaya ce amma wahalar ta ya fi a ce ki zagaye garin Kaduna a ƙafa.
a ƙafa. Mafita ita ce aure. Aure? Dakta Rukayya ta tambaya. Fuskarta akwai alamun mamakin jin maganar ƙawar tata. Of course, aure za ki ƙara ma Ishak. Shi ne hanya mafi sauƙi da za ta ba shi dama da kuma ikon kula da kanshi da ma ita Zaran gaba ɗaya. To masu saurare za mu dakata a nan.